galibi in kaga mutane sun mutu haka kawai, yace ba duka bane da ciwo haka kawai, yace da yawa daga ciki kambun baka ne, da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa kabari kambun baka ne yake kai su kabari. Mutum kai ka ce kamar lokacinsa bai yi ba, kwatsam sai ya accident a mota a zuwa ce maka ya mutu. Farko dai mu sani al'ainu shine ake ce da Hausa kambun baka. Wannan al'ainu din wato wata cuta ce da Allah yake jarrabar waɗansu mutane su kamu da ita, kuma cuta ce ta gaskiya, kuma akwai ta tabbas a cikin mutane. Sannan kuma ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ittifakin malamai na musulunci sun yarda da cewa lalle al'ainu gaskiya ce, wato shine kambun baka. Wata cuta ce wadda galibinta mutum ne yake jawo ta wa kansa, ba haka kawai bane ake haifuwar mutum da ita galibi, saboda abin da ke jawo cutar al'ainu ita ce hasada. Idan mutum yana da cutar hasada, to akwai alaka ta kud da kud tsakanin kambun baka da hasada. Hasada ce take fara ginuwa a zuciyar mutum, tana yawa, tana haɓaka, tana bunƙasa, har in ta yi yawa ta mamaye zuciyarsa, ta mamaye ƙwaƙwalwarsa, ta mamaye har harshensa da ayyukansa, to sai mutum ya zama ya kamu da cutar al'ainu. Don haka dukkan mai ainu yana da hasada, amma ba dukkan mai hasada ne yake da ainu ba. Amma dukkan mai ainu daga hasada ne wato ya bayu ga har ya zo ya kaurin suna a cikin harkarsa ta hasada da kyashin abin da Allah ya ba mutane na ni'ima da falala, to da haka ne har mutum zai zo ya kamu da cutar al'ainu. Don haka zancen da ya fi rinjaye shine ba haifuwar mutum ake yi da ita ba, duk da cewa akwai malaman da ke gani cewa akwai wanda ake haifuwarsu da cutar amma su ma ba su sani ba. To amma galibi irin waɗannan in suka nemi magani kuma suka zama mutanen kirki suna rabuwa da ita. Amma mutumin banza wanda ya ci gaba da ɗorewa da tasa, da yana da ita natural, sai zama yana da hasada, to shi kan nasa sai ya fi na kowa muni. Allah ya tsare mu. Daga cikin malaman da suka yi bayani akan wannan cuta sosai akwai Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Zadul Ma'ad da kuma a cikin Bada'iul Fawaid ya yi maganganu sosai akan wannan matsala ta cutar ainu da kuma hasada. Ya nuna cewa a kanta ne ma Allah ya saukar da faɗin Allah ta'ala, wa min sharri hasidin idha hasad, sharri mai hasada idan yayi hasada, bi ma'ana wato wa min sharri a'inin idha ana bi hasadihi, sharrin mai ainu idan hasadarsa ta kai ga har sai yayi ainu, har sai yayi wa mutum kambun baka. Kamar yadda nake cewa malamai suka ce wata guba ce take cikin idon wanda yake da cutar hasada, tunda tana da alaka da shedanu, kuma shedan dama ya fi kowa hasada, shi ya fara yin hasada da bil adama. Lokacin da ya hasada, me yasa Allah madaukakin sarki zai fifita annabi Adamu a kansa, sai ce a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, to yana jin haushin Allah ya girmama annabi Adam da shi da zuriyarsa a kansa, sai ce to ni kuma da ni da zuriyarsa mun sa wando, mun sa kafar wando daya. To shi yasa yana da mutanensa shi shedan waɗanda yake sa musu wannan dafin a idonsu, ta yadda in suka kalle ka da wannan idon nasu na hasada da nufin cuta, sai cutar kuma sai ta yi tasiri bi izinillahi in Allah ya ga dama. Ina fata mun fahimci yadda farkon cutar hasada ta ainu take farawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr. Wannan ma malamai suka ce na magana akan ainu ne. Kafirai kai ka ce za su kama ka da cutar idonsu na ainu, shine bi absarihim, in sun ji ka kana karatun alkur'ani, saboda tsananin hasada da kyashi, kai ka ce cutar su ta hasadar wannan abun zai iya sa masu kama ka. Ya tabbata a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kamar hadisin Imamu Muslim da Ahmad da Tirmizi, kuma hadisi ne wanda ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haq, kambun baka gaskiya ne, akwai masu kambun baka. Ya ce walau kana shay'un sabiqul qadri la sabaqathu al'ain, inda a ce za a samu wani abun da zai rigayi kaddara ma, to da za a ce kambun baka ne ya rigayi kaddara. Bi ma'ana abinda duk kaga ya faru da kai
na alheri wanda Allah ya kaddara maka, to da a ce akwai abin da zai rigaye shi ya iya canza shi, to kambun baka zai iya canza shi. Ko da Allah ya nuface ka da wani abu, sai kambun baka ya zo ya canza wannan alherin da Allah ya nuface ka da shi. Amma dai ba abin da ya rigaye kaddara, sai zama ita ma shi ma kambun bakan wata kaddara ce da Allah ya kaddara ta. Sannan ya tabbata a cikin hadisi na biyu na Aisha, Allah ya kare yarda a gare ta, a cikin Bukhari da Muslim, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin umarni cewa in nemi a yi mun magani na rukiya, a mun karatu daga al'ainu. Ta ce kana rasulullah sallallahu alaihi ya amuru ne an astarqiya min al'ain. A wata riwayan kana rasulullah sallallahu ya amuru an tustarqa min al'ain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni akan mutum ya nemi a masa magani idan ya kamu da kambun baka wanda wani ya masa. Hadisi na uku shine hadisin da Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito, kuma ingantacce ne, daga Asma'u bintu Umais. Take cewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴan Ja'far fa wato kambun baka yana saurin kama su. Tace afanastarqi lahum, mu nemi ai musu ruqiya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace na'am, yace kwarai ki nemi a musu ruqiya. Hadisin Abu Dawud daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda a gare ta, shine na gaba na hudu, shi ma ya inganta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta ce kana yu'maru al'ainu fa yatawadda thumma yughsalu minhu al-ma'in. Take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni cewa mai kambun baka yayi alola, sai a ɗauki ruwan alolansan da ya zuba a ciki na gaɓoɓin da ya wanke, sai a zuba ko a wanke wanda cutar kambun bakan ta same shi, sai ya warke da izinin Allah. Hadisin da ya fi fito da wannan fili shine hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito, Imamu na Malik ya rawaito a cikin Muwatta, da kuma An-Nasa'i da Ibn Hibban, duka hadisi ne ingantacce, cewa wani da ake ce masa Sahl ibn Hanif sun yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su je Makka. Sai suka tafi suka shiga wanka, da suka shiga suna wanka, sai wato wani mutum, wato shi Sahl ibn Hanif mutum ne fari mai kyan jiki, fatarsa tana da kyau masha Allah, wanda in ka gan shi dole wato kaga abin nan ya tuna maka da wato ikon Allah akan yanda yake kyautata halittar waɗansu mutanen. To sai wani bawan Allah, shi kuma wancan ɗin yana da kambun baka, kawai da ya gan shi wancan ɗin ana ce masa Amir ibn Rabi'a, sai kawai sai ya ce, kai wannan jikinka haka jikinka yake, kai amma ka mun kyau kaza kaza, ban taba ganin kyakkyawan, ban taba ganin kyan jiki, kyan fata, kyan gashi, kaza kaza, irin abin da mutane ke yi, ban taba ganin kyakkyawa irin ka ba. Kawai sai wancan ya faɗi, kawai kamar farfadiya, ya fara cakar ƙasa, kawai ya zama kamar ya some, shiru flat. Aka zo aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana zuwa, shi ce hal tattahimuna min ahad, akwai wanda kuke zargi? Kaga inda maganar ta zo kenan, an zo wurin, akwai wanda kuke zargi shi ya kama shi? Ashe ana kama mutum da kambun baka. Sai suka ce gaskiya mun ji dai wane ya yi magana, yana gama magana kawai sai wane ya faɗi, sai manzo Allah ce a kira shi. Aka kira Amir. Annabi sallallahu alaihi wasallama fataghayyaba alaihi, annabi ya bata rai akan shi, yace alama yaqtulu ahadukum sahibahu akahu, kai me yasa mutum zai kashe dan uwansa? Halla idza ra'aita ma yu'jibuka barakta, me yasa in kaga abin da ya burge ka ba za ka ce barakallahu, baraka ce tabarakallah ba, ka sa albarka a ciki. Ce igtasil lahu, maza ka wanke jikinka saboda shi. Fa ghasala wajhahu wa yadayhi, aka kawo ruwa sai ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, ruwan yana zuba a cikin kwanon da yake wankewa. Wa mirfaqaihi, da hannayensa wato zuwa gwiwa, wa rukbataihi, da gwiwoyinsa, wa atrafa rijlaihi, da kuma wato gefen kafafunsa, yasa karshen kafarsa shi ma a cikin ruwan aka wanke duka. Wato aka gama wannan, sai aka ɗauki, sannan wa dakhilata izarihi, da kuma ta cikin wato izar ɗinsa, wandonsa ko kwarjallensa, aka ɗauki ta cikin inda yake taɓa fatarsa, shi ma sai aka jika a cikin ruwan. Ana jikawa cikin ruwan nan, sai aka kawo kuwa, sai aka kwara wa wannan mutumin a bayansa wanda yake kwancin. Kawai sai suka ce faraha sahalun ma'an nasi laysa lahu ba'as,
kawai sai ga Sahal ya jijjiga ya tashi ya daga kai kamar ya farfado daga suma, kawai sai aka ci gaba da tafiya da shi kamar da bai rashin lafiya ba.